Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ramadan. Kamar yadda kuka sani, akwai wa'anda suna so su yi sanu a Facebook, ko kuma idan sun je za su yi adin a Facebook ɗin wani sai su ya nuna musu following. To yanzu nesa ta zo kusa, a cikin sauƙi zan nuna maka hanyar da za ka ɗora ma Facebook naka following. Kai ma an zo wurin adin naka sai ya nuna ma mutum following zai yi ba adin ba. Wasu suna ganin cewa in sun zo sun ga following a wurin mutum sai su ga kaman shi a'a ya sanu ko ya wani abu ko shi celebrities ne. To kai ma yanzu nan ga hanyar da zaka bi ka dora ma naka following din a ci gaba da following naka. Da farko dai kai tsaye yanzu mu shiga cikin bidiyon. Da farko yayin da ka shiga cikin application naka, ga applications da yawa ai, to ba inda zaka shiga sai Facebook Lite. Dama ya kamata ka samu Facebook Lite, shine zaka fi ganewa cikin sauki. Yayin da ka danna haka ka shiga Facebook Lite, yana dan sace akwai problem din network haka nan. Yawa ya kawo mu Facebook Lite. Gashi nan dai home naka ne na Facebook Lite, daga budewa zai kawo ka. To bayan da za ka shiga sai wannan zane-zane haka. Yauwa yayin da ka taba ya nuno maka wa'annan su message, su guru, su friends, su video, su page. To duka wannan ba ka saurare su ba, domin ba su ka zo yi ba. Ka zo ne kai ma ka fara samun followers har ka sanu kai ma ana maka kallon celebrities. Da farko dai setting za ka shiga, gashi nan. To lokacin da ka taba settings zai nuno maka su personal and account information, passport and security, payment, privacy, check off. To duka wannan za ka wuce su ne, za ka yi tafiya sai ka zo nan daidai da aka sa followers and public concept, followers and public content. To yayin da ka zo wannan wurin kai tsaye kawai za ka shige shi ne. Yayin da ka shiga zai nuna maka da yake shi wannan account din da ma an dora mal following, za ka zo nan wurin da aka rubuta who can follow me. To za a gan shi a friends ne. To yayin da ka gan shi a friends ne ka taba haka ya da public. To yayin da ya da public nan, to ka nuna cewa kowa a duniya ba wai abokinka ba zai iya following naka. Sannan ba wai ka gama ba ne, za ka zo haka kamar misali a saman wannan followers and public contact din ga wani wuri da aka rubuta how people find and contact you. To sai ka shige shi. Yayin da ka shige shi nan zai nuno maka, yayin da ka shiga za a gan shi a everyone ne. To sai ka yi gaggawa haka ka maida shi friends of friends. To ka nuna cewa in dai ba wai kun haɗa mutual friend da mutum ba, bai zai wuye adin naka ba sai dai following. To saboda haka wannan ita ce hanyar da za ka zama a ringa following naka a Facebook ba wai adin ba. Wannan account din ma yanzu ne muka yi gwaji a kanta, bari dai mu gani. To kaga da muka yi gwajin nan yanzu haka shi ma gashi na ya dan samu followers guda biyu. Kaga ga followers na shi guda biyu. To wannan shine dai hanya mafi sauki da za ka dora following a Facebook naka.